ba dariya, ba annashuwa, ko wanki in yazo ya same ina wanke kayan shi sai yayi korafi. Komai idan na aje abu anan zai ce me yasa kika aje? Ke dai kawai duk abin da bai kai faɗa ba sai ya mai da shi ya dawo faɗa. Ban san me yasa ba. To amma bai taɓa zaunar da ke ya faɗa miki wani abin da kika taɓa masa ba? Bai taɓa zaunar da ni ya gaya min ga abin da shi dai korafin shi kullum akan abinci ne. Idan na yi abinci ya ce ya yi ruwa ko ya ce ya yi tangare ko ke dai complain ɗin shi kullum korafinsa akan abinci. Kullum complain ɗin shi abinci ne. Kaga ni yanzu wallahi da biyu na zo gurin nan. Na zo akan cewar ka bani shawara. Saboda ina son oga. Ina ƙaunar shi a cikin raina. Shi yasa na taso na ce bari in zo ka bani shawara. Ban fahimce ki ba. Na san ka fahimce ni kuma ka ji abin da na faɗa maka. Sai yanzu ka bakin ce wai kina son oga. Naga dai oga nan dai yana da matar saki makin sani. Kuma kake karar wai sakin fuskan da yake miki yaudare ki. To oga duk inda ya je haka yake. Duk inda oga ya je yana da fara'a sakin yanzu duk ba su katin kasan nan. Duk haka yake da su. Ma kawai kin ga mutum ya zo yana miki fara'a ki ce wani kina son shi yana miki fari da ido. Ki wani kina son shi. Haka ake soyayya? Sa'adu wannan wani irin hauka ne da rashin hankali da wauta. Me haka? Sai ka ce wanda aka harbo ki? Yanzu har abin ya kai zaka fita a gida ba sallama ba komai? To uwata ce ke da dole in zan yi abu sai na gaya miki? Ha? To dan kina matata ni da gidana? Ina da dama in zo in dawo gidana sanda na ga dama kuma in fita sanda na ga dama. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannin ki ba. Dan Allah matar gidan fa. Ni ce matar gidan. Dan Allah ki bar wannan wasan, matan gidan nake son in yi magana da ita. Na ce miki ni ce matar gidan. A haka? A hakan. Amma gaskiya kamar kin ganki fa. To, me ya faru da yanayina? Kin ganki fa kike kiran ke ce matar Alhaji Sa'adu. A haka ya ganni ya tsallako ya zo ya aure ni. Mijina celebrity ne. Amma yana da masoya da yawa amma duk masoyansa babu wacce yake kauna iri na tunda ya aure ni ya aji ni a gidansa. Kin ga dan Allah dakata. Kar ki raina wa kanki hankali domin ni ba zan ce zaki raina min hankali ba kin gane kanki zaki raina wa hankali. A ce Alhaji Sa'adu kamar shi celebrity director producer a ce ya rasa mata da zai aura sai ke kin ga ki dakata da wayannan kalaman naki domin kar matarsa ta ji ki yi wa kanki akan aikin da kike yi a cikin gidan nan kin gane wanke da sharar da kike yi ki adana kalamanki. Ke dakata da Allah ya isa haka. Kar ki ga kin zo da fitsara da rashin kunya da menene duk aje wannan a gefe. Me kike so ki faɗa wa mijina kowane sako kika zo mishi da shi? Ni ba wani abu ne ya kawo ni ba dama akwai wata kwangila ce da ta shigo nan ga kuma babu wanda ya dace da in zo in same shi da wannan kwangilar sai shi. Maƙaryaciyar banza. Ƙarya kike yi. Ai daga ganin ire-iren ku kin zo ki bi mijina ne. Kuma na yarda da mijina ba haka yake ba. Na yarda da shi 100% ba ma zai bi irin ki ba ma. Saboda haka ai ba sai kin bude mu ba. Fita ki bar man gida. Ki tsaya an ki fita ki bar man gida nace yanzu nan. Amma dai wallahi Allah ki je can ki kara da jinki. To har gida bari ya zo da
mishi magana kuma gashi yana jin haushi na, in na mishi magana zan kara ballo wata wutar. Ko dai ita ce? Ka ce in zo mu zauna akwai magana, kuma na zauna sai so sakiya kake. Wani abin ka samo min kuma ne mai daɗin ci ko yaya? To ina dama gidan su Sadiya ne da na je suka ce a turo magabata. Eh? A turo magabata ina. A turo mai? Manya. Manya? To, taro ake a gida? A'a dama ina zuwa wajen Sadiya ne, ina ɗan zance. Shi ne babanta ya ce aure zai mata, in je in gaya magabata na su shigo lamarin. Magabata? Aka gaya mishi babu su magabatan nan. Ba gaya mishi babanka ya rasu ba? To inna tun da ba baba aiki yanzu ke ce wakiliyata. Daudi, ai yaro ka zaro maliya da yasa ba za ta haura. Kai? Gali kenan. Wai yaushe ka tafasa ne har kake neman ka kone ni ban sani ba. Kai har wani zance ka iya yaushe ka isa aure gali. Inna dama fa na daɗe ina zuwa wajen Sadiya fa. Kuma ina son ta ita ma kuma tana so na. To baka isa aure ba, ka gaya mishi ba za a yi ba. Ka gaya masa har yanzu ban saka a kasuwa ba tukunna. Ma inna gani ne fa magana aure na zo da ita ba wata magana wata ta saba shari'a musulunci ba. To tsaya ka ji. Sai dai yanzu ta aure ka. Iran da ta gaji ta sako ka. Amma ni dai Hajara da bakina na Salati ba za ni gidan wayannan mutanen in yi magana aure ba dan baka isa aure ba. Kuma ni ba zan maka ƙarya ba in yaudare ka in yaudare kaina. Baka gama makaranta ba. Kai baka cika ta da kai ba. Baka koshi ba, ka je ka tattago min yar mutane in ba ka ci, in ba ta ci. Ku haifi yaya in ba su ci a wallahi. Ka bari idan ka ci ka shakata da kai. Ka zama abin nan sai kuma kai ba kai aure, ai aure lokaci ne. Ka ga me kake yi? To ina gani ne ina zuwa kasuwa kuma ana dan samu Allah zai dafa ya rufe asiri a dan samu a yi auren nan. Asiri a lullube suke har 'yan yatsu, amma aure dai ba yanzu ba. Ai aure yana buƙatar natsuwa da rufin asiri da yau da gobe. Ai ba wai a tattago mata a kawo maka gida shine aure ba. Duk wannan kayaniyan taron bikin da abin da za a ci a biki ba shi ne aure ba. Yau da gobe ita ce aure. Ka nemo ka bayar a ciwo, ka nemo ka bayar a ci gobe. Ai ciwo ka kai asibiti. To shi ne aure ba wai a daura aure a ci goro a waye a tashi ba shi ne biki a'a. To ni yanzu ya zan yi da ita kenan. Na yi mata alƙawari zan aure ta kai na. Je ka toye ubanta ya haɗa kuɗi ya rike sai ya aura maka ita. Ya baka daki a can gidansa ku zauna sai ya ci gaba da ci da ku. Amma ni ba zan dauki wannan dalaba gamman ba. Haka na ce ba. Kaka, Allah ya wuce. za ka tashi ka fice ka ban guri ko kuwa? Allah ya ne zan fita amma ina a duba. Baka mutu ba kana warin gawa? Yaro ba abin da kake da shi kace zaka tattago min aure? Tabdi. To ni ba da ni ba wallahi gali. Ni na dauka ma wata shawara ce ko wasu yan kuɗi ka samu a gurin mai gidan naka ka zauna da nake ta shewa nake washe baki. Ashe bacin rai ne ba magana aure to ina kai sa aure? Ai aure lokaci ne in kai hakuri zai zo. Ya taba jin inda aka yi irin wannan shirma? Kina gidan mijinki? Wai a zo a ce ki je gida ki zauna? Duk duniya kina da inda yafi gidan mijinki? To yaya ba shi ya ce in tafi gida ba, shi ma fa baya garin fa. Da ya ce ki tafi ke kuma da yake sakar ya ce sai ki ɗau ƙafa ki tafi. To da wa za ta ci amarcin bayan shi ma ya ce min tafiya zai in je gida in huta, haka fa ya ce min fa. Hutu? Eh. Zai yi tafiya? Anya ko Fatima kina da wayo kina da hankali? Mijinki zai ƙara aure ya ce ki tafi gida ki zauna kuma ki yadda? To
To ni haka ya ce min yaya kuma ba sai in tafi ba tunda ya san ina da gidan muna da gidan. Ni fa ina zari akwai fa aya tambaya akan mutumin nan. Ni ban san ma ya aka yi su umman suka kyale kika miƙe kafa kika yi ta zama ba. Yanzu ba dan nazo ba haka nake je ki ta watanni ki zauna wata ɗaya a gidan. Duk abin da zai same ki a ɗakin mijinki. Wallahi tallahi mazan zamanin nan sai an yi da gaske a kansu. Ba ababen yarda ba ne. Ya zo ya karanta miki ƙarya da gaskiya ya ce ki je gida ki zauna ya za a kyale amarya ta zauna ita kaɗai a cikin gida. Koma ɗakin mijinki ki zauna. Duk abin da zai faru ya faru akan idonki. To ban wani abu mana ni fa ban da fago naira a hannuna. A to yanzu ke banda abinki Fatima ni yanzu nan ko sai da ni kika yi nawa zan yi. Nan faiwa nake wallahi kin san garin kwana biyu ana ba labari. Islamiyya kwana biyu ayyuka sun dan tsaya sai wata ne ake dan mana albashi. Don haka ya haƙuri nan da jibi na san za a yi mana albashi dan abin da na samu zan aiko miki. Ko kuma zan ma yi wasu umma magana dan kayan abinci a kayan miki amma dai ki zauna a ɗakin ki kar in sake jin kin koma gida. Ya zo ya same ki a gida. Amma wani abu ne ki waya su umman in ma daga can ne ni sai in kawo miki in ma ba kayan abinci. Amma dai ki koma ɗaki. Domin sai dai in tabbatar kin shiga. Ha? Assalamu alaikum. Ni fa kai abin duba a yau wannan shi ne ake kawai ya mai da ki je gida ki zauna shi a kawo masa amarya. Ka ji wani bita da kulli. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Fatima, yanzu dirata kenan. Jaka kawai na ajiye nake tunanin zan jan ɗauko ki. Kawai sai na ji mure ki. Fatima lafiya? Lafiya? Na Asabe dama kana garin nan? Allah, a radin Allah ku rinƙwasa Fatima bana garin nan. Saukowa ta ke nan yanzu ina shiga na ajiye jakata zan zo ɗauko kawai sai na ji mure ke katsan. Na Asabe ka ji tsoron Allah. Haba Fatima, umma cewa ta idan ma ban da ba alkur'an sai ta zine min albarka to ni kuma bana sa abin nan umma shi yasa na shigo. Babba ni ne ban yi ne zama ba Fatima. Na Asabe, dama kana garin nan? Na ce miki Fatima yanzu nan fa na dawo. Shi yasa aka ce yaro ko ya haure ni abinda babba ya hango wallahi bai sai ganin shi ba. Dama an faɗa mu. Fatima yanzu abin da nake so da ki shiga nan. Shiga nan waje, shiga nan. Wai ya zaka ce in shiga nan ni daga ɗaki na ka ce min in shiga wani ɗaki. Fatima na ji motsin alamun tana ciki. Ni kuma ba na so kwadu. Kin ga na riga na ga miki. Ba na son zaman ta. Ni ɗaki na zan shiga. A'a, dan Allah dan Annabi Fatima, mu je nan ki zauna. Ba na so kwadu da yarinyar nan. Ko ba haka bane? Ba na son abin nan. Umma ta tilasta ta zo ta kawo ta zo ta ajiye. Ina ji shiga na ji alamun tana ciki. A jakata kawai na dire kasam sai na ji muryarki. Dama kuma sai nake son jin da ki. Amma tun da kin shigo, mu shiga nan Fatima, shiga nan. Shiga nan din. Kenan ni da ɗaki na aka kai ta kenan? To can umma ta ajiye ta yaya zan yi Fatima? A can umma ta ajiye ta. Mu je ciki shiga nan inda ke zama. Ya shiga nan. Ciki. Mu je. Dan Asabe ka ji tsoron Allah. Ha haulo la ko ta Fatima tsoron wa zan ji. Iye Fatima mu je dai shiga mu je. Dan Asabe ka ji tsoron Allah. Naji. Habba Fatima. Wai me haka ne nace shiga. Shiga nan din ne. Lafiya? Wannan mai ce. Ta je ta kasa zama. Wace kenan? Wa kika sani? Wannan kayan mana. Tutuwo wasa ne?
ta je ga baki ɗaya abin ya ishe ta ta je ta dawo. Da ba ta tafi ba, ta kwashe kaya ta tafi, to ta zauna mana. Me na ta noni dawa? Yanzu muna cikin zamanmu, cikin farin ciki, cikin natsuwa, muna ɗiban soyayyarmu, yanzu za ta zo ta hura mana wuta. Tana shigowa inda ka san an hura wuta an ɗora na kai haka jikina, haka na ji. A haka na fita? In ban da rashin zuciya, ki zaman ki a can mana. Wa ce ta dawo gidan nan? Wa ce ta dawo? Ta zama ta a can mana, kai ki damu. In ban da nana, kina ne? Ba a yi da ki, ba a yi da ki tafi can mana. Da ta zo ta koma gidan Umma wannan ba Umma ce ta kagabo ta ba, sai ta koma can ta je ta zauna. To me ya dawo da ita nan? Me ya dawo da ita nan wurin? Ta je ta sha zaman ta a can. Ai Umma ce ta kawo ta. To me yana ta na dawa? Ba da ta yi fushi ta tafi ba? Abin da nake so da ke Maryam. Kina ji na? Ina ji. Duk abin da kika ji ana yi, abin da nake so da ke, karki leƙa. Ko ƙofar karki leƙa. Ko da za a tashi gidan nan ne, ki zaman ki a ciki. Ba na so a ce kin fito. Ko me kika ji, ki zaman ki ni zan iya ɗauka, ni na san yadda zan yi abin. Kin ji? Dan Allah ki fito. Ki zaman ki kawai a ciki. Ki zo ki shiga cikin rayuwata. Na samu sabuwar rayuwa. Har na fara yin tsinin hanci, na fara haske, na dawo fes da ni. Za ki zo ki sake mai da ni gidan jiya. Lallai ma mutum ni fa rainan hankali na ba ya ishe ni ba. Na rantsi da Allah ba zan lamunci wannan rainan wayan ba. Allah ya cin zanci. Salamu alaikum. Karki damu. Salamu alaikum. I zaman ki. Ba na so damu. Duk abin da za a yi karki fito. Ko ji ki kai gidan nan zai tashi karki fito. Ni ne maganin ta. Ni na sayar da zai ta. Jikata tana bari jan ɗauka. Salamu alaikum. Haba Fatima. Fatima menene haka? Ni kaina fa ba san abin nan nake ba. Allah ba zan zauna a ɗakin nan ba. Ba na son ganin yarinyar nan. Na ce maka ni fa gaskiya wannan abun fa ya ishe ni fa. Ni fa na dawo ɗaki na fa. Abin nan dole kai mun ni yanzu kokarin da nake so ki mun dan Allah ki tafi ki je ki sati ɗaya. Ni ma kin ga ba zama zan yi ba ga jikata na dauko. Ina zan tafi in sati ɗaya. Ni fa na dawo ɗaki na gaskiya. Fatima ni kaina fa ba na son abin nan. Ba na son zamanta. Allah dole ne ki ka ga jikata na ratayo. To mu ma ba zama zan yi ba. Ni ma ba na son abin nan. Mu bar gidan ta. Da dai mu tafi Fatima. Mu tafi tare sako takalminka. Sako. Sako mu. Shikenan mu je. To common tea wannan sai na tashi bacci kike. Me dole sai na tashi ki? Zan iya dafa kayana da kaina ba. Me a ciki? Ba aiki na bane? Ba matarka bace ni? Duk ba wannan magana ba. Kin tuna yanzu karfe na? Ko karfe 3 na dare ne kana iya tasa na in zo in dafa maka ci. To bacci ma ni na kwantar da ke? Ba ki kika baccin ki ba? Idan da ba bacci kike ba ya kamata ce kin san dawata. Kuma na ina da bukata me sai na tashi ki? Ki baccin ki mana in dafa kayana in sha. Ba na abu nake da bukata bacci ne kawai zan dafa abina in sha in bacci. Shikenan kawai fa. Yanzu ma har wai abin ya kai ga wata mace za ta zo daga wani guri ta zo ta ci min mutunci a cikin gidana. Ka turo ta zo babu abin da bata gaya min ba, ta ce min kazama, ta zage ni, ta ci min zarafi. Ba abin da matan nan bata gaya min. Na gaya maka ne, na ga wanda ka dawo wata ma nema suke su haɗe min kai. Su haɗa kai? Ni kawai shawara nake nema ba wani abu na zo ka gaya min ba. Kuma aka sana gaba kana man dariya. Sai ka ce shashashan Madina. Shawara kake nema? Shawara nake nema. To wace na baka da? Ai shawara ita ce dai wanda na baka a da. Idan teburin nan yana magana zai baka bayani. Duk lokacin da ka auri wata mata kake tunanin cewa wai ka auro ta ne domin ka gyara gidanka. To wallahi tallahi ka haɗa kwaɗo. Dan idan suka haɗa kai. Allah sunan ka sauri sai dai kana tafiya kana zance kai kadai. Yusuf ni fa gaskiya ni ma kake karɓar zaman lissafi. No, ba shawara ka ba? Ni ma nake baka shawara? Try to understand ma. To ina ga yarinyan nan dai abubuwan da na rasa su a gida yanzu nan nake zuwa riske su. To
to idan na dauke ta na kai ta gida ba fa cewa fa ne zan sallama su Adam ba a'a zan karu da Juli ne. Kai anya abincin da ake maka ba dan maka barbada ba kwa. Ni fa ina zargi. To an bada taimakon ko